Maryama, da akwai abubuwa guda uku waɗanda ba na gajiyawa da su, kuma duk a kanki ne a bar suna. Na ɗaya, ba na taɓa gajiyawa da kallonki yayin da kike gabana ko hotonki yayin da ba ma tare. Ba na taɓa gajiyawa da sauraron sautin muryarki yayin da kike magana da ni ko kuma kike magana da wani na. Ba na taɓa gajiyawa da furta kalmomin yabo a gare ki, a gabanki ko a bayanki, domin kuwa babu abin da zuciyata ta sani face tunaninki, haka kuma babu abun da bakina ya sani face furta kalmomin yabo a gare ki. Ina son ki. To jama'a, domin samun sababbin shirye-shirye irin waɗannan, ku yi maza ku hanzarta ku kokarta ku yi subscribe din YouTube channel din nan mai suna Tajuddin TV. Mun gode.